Duniya akwai abin al'ajabi. Ko ya aka yi? Kwanaki ina zaune wajen wata kwata. Sai na ga wata mata da ciki. Wai ɗan cikin ta yake ce min wai sannu baba. Ya ce ma? Wallahi kau. Wai ashe uwarshi ta hankali. Shi take cewa wai ina kama da baban shi ne, shi yasa ce min sannu baba. Ita uwar yaron. Wallahi. To ai nake ga ma haka ba abun mamaki bane ba. To ya aka yi? An mun haka kamar in zauce da aka yi min wannan abu. Kuma na ga mamaki na ga ikon Allah. Ina ga daga Kaduna na hau mota zan je Kano. Kawai nake ga ma mun taho zuba tafiya ake, zuba gudu ake, sharara tahiya ake yi. Kawai nake ga ma wai sai da muka zo garin Kano wai ba mu san gawa take tukin mu ba. Gawa fa take tukin mu a motar nan wai ashe daga Kaduna mutumin ya san kare ya mutu. Sai da muka zo gidan mai an ja birki aka ce malam nan nawa za a zuba. Shine yana bugun gawan nan yaji ta san kare. Ta haka da idanuwa. Ita gawa ta tuko ko daga Kano zuwa Kaduna? To mamaki kake gani? To ƙarya kake dan baba. Na san ka akwai zabairin ƙarya, na san ka. To kai da hadisi ne ka karanto min ko kawai? Ni gaskiya na faɗi ma kai kan munafiki ne. Ai shine na ce hadisi ka kai karanto min ko kawai? munafiki ne, ni gaskiya na faɗi ma. To a tsarin mu irin mu idan ka gan mu ma ba ma ƙarya sai dai mu. To ƙarya kake dai a nan gurin kai mun ƙarya. Ni na san ka ai.